rolling, sound, action. Masu kallon mu da saurare, kamar yadda muka shaida muku tun da fari, tun da dai bakon namu na yau ya shigo cikin wannan zauren, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara gabatar da shirin kai tsaye tare da 'yan uwa abokan aiki da muke tare da su a yanzu. Ranka ya daɗe Alhaji Dambo, za mu so ka fara yi mana shimfiɗar gabatar da kanka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Sunana Alhaji Muhammadu Dambo, mamallakin kamfanin fito da kasuwancin gida da kasashen waje na Dambo Investments. Na samu ilimin tafiyar da rayuwa da zamantakewa wanda ya zamo izina da darasi a rayuwata. Rayuwar Sani ta zamo abin fargaba da ban mamaki. Boye, every time you come around, now we they shoot it down. Free boy they bring the sound. Make I they drop the beat, drop the beat. They don't they feel me, everywhere they don't they feel me. They don't they feel me, everywhere they don't they feel me. They want to know me, everybody want to know me. They want to know me, everybody want to know me. Lego, Sungoma, Lego, Sungoma. Every time you come, Lego, Sungoma, Lego, Sungoma. Every time you come, Sani, mun shiga uku. Sani ko baka da lafiya ne? Ko baka da lafiya? Ina cikin mafarki na mai daɗi kin kashe mu. Wani irin mafarki Sani? Baban mutum ɗazi ya tashi ya fita aiki kai kana kwance kana bacci yana gama shiryawa da da? Mafarki na ko? Wani irin mafarki Sani? Bari ina gara daga labari sai daga makaranta sai ka bar labarin mafarkin. Sani, zuwa kai ka zauna? Wallahi ban da lafiya ba zan iya zuwa makaranta ba. Ba za ka iya zuwa makaranta ba? So kake baban ka ya dawo ya ji labarin baka je makaranta ba? So kake dukan mu ne da kai kenan mu shiga matsala a cikin gidan ko? Ka tashi ka wuce ka je kai wanka ko kuma mu je in maka. Talatu. Na'am. Da Allah idan kin gama kiyo Malam Habu driver magana kici da Allah ya haƙuri ga sunan fitowa yanzu nan. To, maran fito da walida. Malam Haladu, Hajiya ta ce kai sauri ka wanke mata motar nan maza saboda kada yara su makara kan zuwa makaranta. Ai ni tuntuni na riga na gama. Kawai dai na dan kade mata kura ne, kuma yaran nake jira. Shikenan to bari in je in gaya mata. A Talatu. Dan jimana. Gani me kuma? To Talatu, wai ya magana mu ne ta kwanaki, har yanzu ba jiki ce da ni komai ba. Kai Malam Haladu ka jira man kaga koma me zai faru tukunna ko? Gaskiya haka ne mutuniyata. Talatu yana kira jina saboda Allah.
Ina kura miki. Kai kuma akan me za ka rinka kira na kaman wani kana bi na bashi? Ya bayan kura miki. Dubi inda rana fa take. Bai kawo ga abin karin kuma ciki na da take habu. Ya zaki ce ba kira ki ba. Sannu gara sarkin ci. To sai ka jira sai lokacin da na girka na bawa masu gidan suka ci suka rage in tattaro in kawo maka. To. Iye. Wallahi din na dimo ce. Haka za ka yi hakuri. Haka take ai baba. To ba damuwa kawai ya mu haɗu kawai a cikin studio in yaso sai mu tattauna ko? Har yanzu ba ku tafi ba? Nisa nake kun yi nisa ma? Wallahi ina nan dai na da jiranta dai. Ka ganta ko? Ita fa haka shirin ta fa yake fa akwai wahala fa kafin ta shirya sai ka ce wani abin nan take yi. Barin jan kirawo ta. To. Haba. Wani irin shiri ne wannan? Ayan na kikin san mata su sai da kwalliya waɗansu ma har da jaka suke yawo fa ana kwalliya. Dan Allah ka daina wannan zance. Yanzu kamar wannan za su kata cikin 'yan mata? Guda nawa take? To. Sai ne za mu tafi ku? To, za ku wuce? To Allah ya kiyaye. Amin. Allah ya rija gura. Amin. Mu tafi ko? Da ina da aiki a studio. Yawa. Kake cinye min abinci ki rage min nawa. Ai haka kya ma kika yi. Na san haka kike zaki dawo ki same ni ja'ira kawai. Aikin ki kenan ci. Haba. Umarnin da na faɗa idan ba haka ba kuma kuka da kika fara sha. Hajiya lafiya? Ni ce. Kamar ya dawo ko? Ina ga shi ne. Bari in fara zuwa. Sannu da zuwa. San da zuwa alaji. Sannan ku. Ina yaran suke? Sun je Islamiyya.
An kunna ruwan zafin da ke banɗaki na? An kunna. Ke dai Hajiya kina son kallon TV a rayuwarki. Hajiya ina magana fa nake yi. Hajiya magana fa nake kin kyale ne. Kanki fa ake ji. Wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Kina nufin ni ce mahaukaciyar kenan? Kinga. Da Allah ki je ki sabgarki. Ki kyale nan kalli abin da yake min amfani. Ki je ki ci gaba da rubuce-rubucenki da kalle-kallenki na waya da kike fama. Ki kyale ni yi abin da ni yake fushe ne. Ni da abin da ya dame ni. Yawa uncle, dama jira nake ka dawo ka zo ka taya ni assignment ɗina. Saudat, don't you look, I'm so tired. Daga shigowa na ma ban huta ba kuma ki bari mu huta ba na saki dauko assignment din mana. Kaga wannan an aure aka yi miki mijinki duka ma zai dinga miki akan wannan halin naki. Sai ya gwaggwabje ki tukunna. Allah. Ki Hajiya sai ana maganar arziki sai ki ringa dauko wata maganar kuma. Auren ne ba magana arziki ba? Haba Hauwa. Muguwa. Ya zaki mun haka? Ya hakuri Hajiya. Ni ki kyale muka fata to inda haka. Ke dai Hajiya kawai kin cika raki. Na cika raki. Hey, okay, so this is the countdown, the top 10 hashtag. Da za mu yi ta daga akwai wani haɗakan aiki da ake tsakanin Ghana da Nijar shi kansa yana cikin wani shirin namu sannan. Hali? Yawa da Allah in za ki zo kar ki manta ki taho min da shi. Da Allah ki yi kokari ki taho min da samfur ɗin abin saboda an ƙara duba. Dauke ta sai kin zo. Na gode. Sani, wato kai baka jin magana ko? Ka san cewar dadin ku ya hana a dinga kunna TV nan ko so kake ka ja min magana a wannan lokacin? Ka kalli kanwa ka gani. Tana abin arziki amma kai ka zauna ka sa TV a gaba. Mami dan Allah ki hakuri sun kusa gama fa. Mami na dadi ya tafi. Dadi ya je masallaci amma yanzu nan zai dawo. Sani na zuwa. Yau sanu. Mawina. Dadi kalla assignment ɗin. Gaskiya kin yi kokari. Amma kin yi sallah? Ina yi tare da mu. To. Kai fa sani. Na yi. Amma shine baka je masallaci ba? Ba na ga maka zuwa masallaci yin sallah ba? Ka zauna kana sallah a gida kamar mace. Ko da ke ba laifin ka bane, laifin mamun ta kure yayi. Da ta kore ka zuwa masallaci. Daddy, da baka nan ko Sani ya kunna TV. What? TV? Receive zan yi. Ba ko yi receiving. Okay. Na yi receiving. Waɗannan ko? Wannan app